Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yau naku Dr. Aliyu Abubakar. A yau mun zo muku da wani maudu'i wanda muke so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Idan ke mace ne, muna so mu ji ra'ayinki game ga wannan ɗan takaitaccen hoton bidiyo. Wani lokaci ne kika fi fuskantar barazana ko kuma ya fi wahala? Lokacin haihuwa ne ko lokacin shayarwa ko kuma lokacin kwanciya yayin da kika samu jariri da ma dai sauransu? Idan kai namiji ne kuma, wani lokaci ne kake ganin in mai ɗakinka kuna fuskantar barazana? Lokacin ciki, haihuwa ko shayarwa ko lokacin bacci? Mu haɗu a comment section domin mu ji ra'ayoyinku mu kuma mu ba ku shawarwari akan duk abin da muka ji ra'ayinku a kai. Daga naku Dr. Aliyu Abubakar. Ku yi comment, ku yi share sannan ku yi subscribe. Mun gode.